babu komai. Malam ta yi magana a kan illar waya, ita ta ce idan tana waya da sarwayinta ba ta sanin wani abu ya fita daga gabanta sai ta gama waya. Lalle wannan ai shine musifar. Kun ga ba waya kuke ba, iskanci kuke yi ta waya. Tunda ai abin da zai kawo haka maganganun batsa ake ta yi. Oral sex, sex da ake wannan video sex kenan. Babal sex. Kin ji ma suna abin da kika yi. Babal sex. Wato iskanci na kunne, na baki na kunne. Ai ta kalmar batsa, kuma yanzu kun san wasu ma yanzu wata ta zo ta fashe min da kuka, ta kunduma ihu. Nace lafiya. Ta ce malam abin da kake ta faɗa ɗin nan ne na gani. Saurayi ne iyau dare ni. Tun muna waya muna maganganu har ya dame ni sai na yi masa bidiyo na tura masa. Na yi masa bidiyo ya ce ba irin wannan ba, so yake in cire kayana. Na yi masa bidiyo na cire kayana, na ɗauki mamana, na ɗauki fuskata ina tsirara na tura masa. Yanzu ya yi sebin wannan bidiyon kuma ya ce ba zai aure ni ba. Da na samu wani mijin sai ya tura masa wannan bidiyon. Yanzu ya ce min har abada ba zan aure ba, duk sanda na samu wani zai tura masa wannan ya ce gani nan tsirara. Kuma ma ya ce min idan ma ya ga dama zai iya sakinsa a social media. Na ce to ai kin ga abin da muke gaya muku, ku daina yadda da su. Mutum ba mijinki ba, ƙaton banza a cikin ku haɗu da shi a social media, har yaudare ki, ya sa ki yi tsirara ki masa bidiyo ki tura masa. Kun san wata a wata jiha ma da ta tura wa saurayinta wannan, sai dama ba aurenta zai ba, tunda ya ganta tsirara shi zai aure ta. Sai da ana ɗaura mata aure, a ranar da ake ɗaura aure ya tura wa saurayi wanda mijin da zai aure ta, ya waya gurin ɗaurin aure ya ce a fasa. Ha a rediyo an saka, aka ce an fasa auren, an gano ta ya iska ce, kuma wallahi ba ta taɓa yin iskanci ba, ko so ɗaya ba ta taɓa yin iskanci ba. Ta rantse da girman Allah ba ta taɓa yin iskanci ko so ɗaya ba, amma wani ya yaudare ta ta masa bidiyon ta tsirara ta tura masa. In ga ya cuci rayuwarta. Yanzu wannan har ƴaƴanta in ba goge bidiyon na aka ba ya shiga social media, har ƴaƴanta har jikokinta ya dinga binta. Saboda haka muna gaya muku gaskiya, kuna ga kamar takura muku rayuwarku muke yi. Ku daina yadda da su, wani batsan ma da kuke yi ɗauka yake, recording yake. Saboda haka kake kuskura ba a ɗaura muku aure da wani ba, ki tura masa bidiyon ki. Ko kun ga yanzu an yi video sex, an yi babal sex, an yi oral sex, to daga nan kuma har sai a je a yi abin da sai ce yana neman ki a guri kaza. Sai ki ce ma iyayenki za ki je biki ko za ki je gaishe da su anti da su inna da su goggo, ashe wani ƙato ne yake jiran ki. Da yawa yanzu sai kaga an zo za a ɗaura aure, ko a auren nan da muka yi mun cire 'yan mata sun kai 50 masu ciki. Tunda mun ce ba za mu aurar da mace ba sai mun gwada ta, sai an je an yi sakanin.